Fim ɗin Maƙota ya samu nasarar haɗa Naira miliyan 1 har da wani abu shi ma a wajen haska shi a sinima. Fim ɗin Maƙota mai ɗauke da Ali Nuhu, Musa Mai Sana'a, Halima Atete, Yakubu Muhammad da sauransu. Fim ɗin an nuna shi a sinima a Ado Bayero, sai dai a farkon nuna fim ɗin da alamu fim ɗin bai yi kasuwa ba, sai dai daga baya kuma fim ɗin ya samu kasuwa inda ya haɗa Naira miliyan 1 har da 688. Fim ɗin Maƙota ɗin dai ya ƙunshi Ali Nuhu ne da Musa Mai Sana'a a kasuwar Kantin Kwari inda suke gaba da juna saboda suna saida kaya iri ɗaya. Shafin Kannywood na Box Office da ke Instagram ya rubuta cewa fim ɗin Maƙota ya haɗa kuɗi Naira miliyan 1.95 a kwanakin ukunsa na ƙarshen makonsa na farko, bayan farawa da rashin kasuwa da fim ɗin Maƙota ya yi a ranar Juma'a da aka sake shi. Fim ɗin ya shiga sahun fina-finan da suka haɗa miliyan 1 a cikin kwana uku rak. Wannan ya samu ne sanadiyar ƙarin kuɗin tiket ɗin shiga sinimar da aka yi daga 1,000 zuwa 1,500. Za mu ga ragowar kwanakinsa na sati fim ɗin zai motsa yadda ya kamata tunda ya sami yabo daidai gwargwado a bakin 'yan kallo, duk da dai wasu sun kushe amma masu yabon sun fi rinjaye. Ba a taɓa nuna Hausa fim an yi sati biyu ba a fim House Silima Ado Bayero Mall Shoprite Zurar garin Kano sai akan Maƙota saboda kyan da ya. Dukkan fina-finan da ake yi gaba ɗaya sati ɗaya ake bayarwa, amma shi an ba da sati biyu kamar yadda aka nuna waccan Juma'a da Asabar da Lahadi har aka yi sati ɗaya. To wannan Juma'ar ma da Asabar da Lahadi da yau Laraba ana ci gaba da nuna wannan fim ɗin mai suna Maƙota. Mabukata ma'abota kallon fina-finan Hausa wanda ba su kalla ba, maza ku garzaya ku kalla wannan fim ɗin a fim House Silima, ana nan ana ci gaba da nunawa. Na ku MC Malam Ibrahim Sharukan masoyin Annaba a koda yaushe, wanda na fake da ma'aiki a dukkan lamarina. Ina sanar da ku wannan fim an yi akan makotaka ne ta kasuwanci da kuma ta gida, da haka maza ku zo kalla. Yan uwana gaba ɗaya ina yau kowa fatan alheri. Na ku MC Malam Ibrahim Sharukan masoyin Annaba a koda yaushe nake cewa sai godiya, nake cewa thank you. A ƙarshen kasuwancin da fim ɗin Maƙota ya yi, an tattara kuɗin da ya kammala shine fim ɗin Maƙotan ya haɗa kuɗi Naira 238 kacal a ranakun ƙarshen makonsa na biyu, inda daga shi ne fim ɗin ya fita a sinima. A yanzu total ya haɗa kuɗi Naira miliyan 1.688 a cikin kwana 10 da aka yi ana nuna shi a Ado Bayero Mall da ke Kano. Wannan dai ya sa fim ɗin ya shiga safin wanda za a ce sun yi nasara, domin akwai fina-finai da dama da ba su haɗa Naira miliyan 1 a sinimar ba. Ku kasance da wannan channel namu na Kannywood Box Office TV da ke YouTube domin samun irin waɗannan labarai da ma sauran abubuwan da suka shafi ƙungiyar Kannywood. Mun gode.